ya zo. Mai ƙara lafiya da kuzari kowa ya zo ya siya dan ya samu karfi a jikinsa ya ji daɗi. Ya Ubangiji sarki na ban basira in miƙa wani babban sabo. Sidi ya zo. Kamfani mai kyau da nagarta ya fito al'umma ku gane wannan sabo. Sidi ya zo. In daura shayi dan Kamaru ya fito CTE ku gane wannan sabo. Mun zo wajen ne? A ba mu saboda ma'aiki. Fi sabilillah, saboda Allah, saboda Annabi. Malam mai bara nan wajen sai da shayi ne. Shayi kuma? Idan za ku sha shayi kuma bismillah. Haba, can ma da muka je an mana kayin shayin nan, shayin menene hakan ne saboda Allah? Ke batogala, ba na san Allah masarintan zunubi. Shayin, idan an ba mu shayi can gudu kuma. Kai, ina Allah. Sha dai ka sha? Alƙur'an zan sha. To, mu je. Shikenan. Ina ta irin wanda zan samu. To, shigo. Ki bi ni a hankali batogala. Nan fa. Hanya ce. Hanya ce ko? To mu je. Ni ne na. Ka yi a hankali. La haula wala quwwata Allah hadan da fitinan ne mata wallahi Allah wannan. Ga ganyen shayi mai kyau. Yawwa. Tashi ga guri. Yawwa, dauna a hankali. Dauna. Nan ne? Kakkai musu bari, zauna. kakkai musu bari. Amma kai. Anya alqur'ani Allah batogala. Allah. Kai. Sidi ya zo. Takaloli na sace daban-daban gare mu. Ya ne. Ikon Allah. Abin ba wuya? Wai. A hankali. To, ikon Allah. Kakkai musu bari. Wai karan kace kafa. Wai cancaɗi. Shayi mai kyau da nagarta shayin daura mai inganci. Ya zo. Ina ga mai kifi da kaska. Ye? Ai, kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ba ka gane ba. Ban ɗauki shayin haka yake ba. Wani ƙanshi da ya daki hanci na sai na ji wani daɗi a makogwaro. Shi da yasa na ce ɗan sambo. Alqur'ani batogala kin san Allah ake ka dandana wannan shayin. Ai ka yi haƙuri Malam Makaro. Baba, ai ita ma ta sha wannan ganyen shayin. Domin wannan ganyen shayin daban yake. Hadda ni? Hadda keke ma. Alqur'an ba za ka ba ta ba. Ina. Ya haƙuri baba. Ita ma ta sha. Haba. Ya za a yi wannan abin ƙanshin nan da nake ji na wannan shayin? Haba. Alqur'an ba zai fito da ke bara gobe ba Allah. Dan saurayi. Baba, Da Allah wannan amma dai ba irin harma gazar shayin nan bane ko? ai wannan ganyen shayin daban yake. Wannan shi ake kira ganyen shayin Kamaru in daura shayi. Wanda ake noma shi a ƙasar Kamaru. Ya ci sunansa wannan shayi. Yawwa. Ɗanɗanansa da ƙanshinsa duka ya bambanta da sauran shayin da nake sha. Ai wannan shayin idan kuna shan shi yana ƙara lafiya da kuzari. Kuma wannan shayin idan masu ciwon hawan jini, diabetes, duk wanda ya sha wannan shayin in Allah yarda zai samu sauki kuma zai ji daɗi a jikinsa. Batogala. Da Allah ki duba akwatin nan ta karkashin gado. A tun an tare ta da Allah dan so mani kwali guda a aji. Yawa. To in za mu siya a ina za mu same shi? Wannan ganyen shayin ana siyar da shi a ƙasar Kamaru, ƙasashen renon Faransa duka ba inda ba za a samu ganyen shayin. Amma in Allah da wannan ganyen shayin lokaci muke jira kaɗan zai shigo cikin ƙasar Najeriya wannan ganyen shayi da yardar Allah. Da kyau! Faɗuwa ta zo daidai da kuwa. Wajo Allah kun. Da Allah na in je kamar nan da Allah dan annabi akai ni gonin shayin nan nima. Ga wannan. To, Wannan ganyen shayin ka je uwar gida ta dafa maka shi. Na san kuma in Allah da sai ka dawo kana neman wannan ganyen shayi. tashi mu tafi. Tashi mu tafi. A shi kenan ko ba za ki kama da ba ko? Ka ja hakuri ne. Allah wannan za ki kade. Kin ga matsalar ko? Ki take rutu ba da kasa Allah. In ma ban da Allah ta da shasha ne Allah je na nake nan. Garin wallahi. Daura mai inganci. Ya zo. Mai ƙara lafiya da kuzari kowa ya zo ya siya dan ya samu karfi a jikinsa ya ji daɗi. Takaloli. Daga ina haka ake tauna? A'a to ai abin ne ya bani mamaki wai ke ce ko kamanni nake gani haka. Ni ce din dai.
abin da mamaki wai kare da tallan tsire. Me abin? To da na ganki na da sanki kina tafiya kina cangalawa kuma yanzu ga hikin to daram da kama da ke kamar zaki buga fadaret. Me sirrin abin dan Allah? Sirrin? Eh, Ai wani ganyen shayi ne dan Kamaru. ganyen shayi dan Kamaru. Inda shi na sha. Ai ina shan shayin nan da wani gumi ya tsatso min sai na ji ni wasai. Na daɗe ina jin labarin wannan ganyen shayi dan Kamaru in daura ti. Kwarai da Shayi. To amma na rasa yanda zan yi in same shi. Sai yanda Allah ya haɗa da ke kuma ke gaya min muhimmancinsa. Kaga da ana ci miki shan inna ashe ba wata inna ba ruwan inna sanyi ne ya rike miki kafa. Shine. To wallahi an gaya min an ce ina maganin sanyi Kwarai. wanda yake rike mutum gaɓoɓi Kwarai. kuma ina maganin ciwon suga da ke kiransa diabetes Kwarai da ina maganin hawan jini Kwarai da shawara malaria in dai kana shan wannan ganyen shayi an kore ta ta An kore tafi. ta. Ga kuzari. To ya zan samu nawa Kaga wannan atamfar? na gashi na au to Kaga wannan riga? ga zahiri To tabbas kenan. kice ni yanzu shan jan dore kenan da dahuwa da farfesu labarin wuta suke ji tsire shi ya ga zahiri ni ga to ubangiji Allah ka taimake Abun mu dan Allah. ni kuma iya nisa sai na je na nemo wannan ganyen shayi domin in maganta wa kaina da iyalai na baki daya Hankali kwance. Allah ka taimake mu Dan arziki. ai ba zama daura karya aure a'a ba mun yi rabban zama ne da rasulullah cikinsa a'a da wara ya zo rabbana